Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked #1 worldwide. I'm Mukhtar Said, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya, wanda adadinsu ba zai kirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa, bugun zuciya da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyarmu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation, za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer. Wannan maganin shi muke bayarwa, ake amfani da shi. Duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. ce nake so wa da bugata don a yau kin zama matata, gani gani da kewa yan mata samun irin kigare na wallahi wuya wuya ya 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 samun irin kigare na wallahi wuya wuya ya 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 cikin gida ke ce nake yawan zance har ma wajen ke ce wallahi ba za fi ki baguna kuma kin kwace ya zama naki har ne ma naki ne kin ji uwar gida
suna kuma kin kwace ya zama naki har nema naki ne kin ji uwar gidana uwar gida uwar gida uwar gida uwar gida. Kin ga Hanifa tashi zai yanzu ki koma gidan mijinki ba wai sai gobe. Ka je ina Alhaji? Haba Alhaji. Hanifan nan fa ko rukunta aka baka. Wallahi ya kamata idan ta kawo maka korafi ka rika tsaya kana sauraron ta. Ba wai ka rika yanke hukunci kai tsaye ba. Aho. Yanzu ki Hajiya har kin yadda da ƙarairayin da ta zo ta yi mana? To menene na ƙarya a ciki? Ƙarya ne bai mare ta ba? Ko kuma ƙarya take baya nuna mata bambanci tsakaninta da amaryar shi? Ka kalli fuska Hanifa ka gani Alhaji. Ko ita kaɗai in bata buɗe bakinta ta yi magana ba wallahi ta isa ta isar maka da saƙon. Kuma wallahi umma ni ban ga inda aka ce namiji ya ɗaga hannu ya mari mace ba ko a cikin musulunci saboda mata aka kai mishi ba baiwa ba. Ai wallahi Halisa idan yayi wasa ma shari'a ce za ta raba mu da shi. Saboda ko ban kai mishi Hanifa don ya rika dokan min ita ba. Wai ma duk wannan ihun da kike kina daga jijjiyar wuya kin ma tambaye ta abin da ta yi masa ya mare ta? To har ma sai ta yi mishi wani abu Alhaji. Ai wannan magana ce buɗaɗɗiya. Kowa ya sani in dai namiji yana kan giya aure wallahi ba irin wulakancin da baya uwar gidan. Ke Hanifa tashi ki je ki samu guri ki shiga ciki ki zaman ki. Wallahi sai ya zo da kanshi ya bada haƙuri zaki koma. Ƙwarai kuwa Hanifa tashi mu shiga ciki ki je ki huta. Wallahi sai an tabbatar mishi da cewa Hanifa tana da dace a gidan. Zan maimaita. Tunda har ya kasance cewa kin bi hudubar mahaifiyar. To ina so ki sani daga yau sai yau. Daga yau ba zan sake yin magana akan auren ki ba. Gida kuma gashi nan ki sha zaman ki. Ji ai ko bata zauna a cikin gidanka ba wallahi sai mun nuna mishi gatan Hanifa kuma ba za ta koma din ba sai ya zo. Wallahi tallahi ai gara ma da ta fito ta bar musu gidan tabbas su zauna su wataya da shi da amaryar tashi idan ya gama cin amarcin zai dawo wa dahir din wallahi zai zo ya neme ta. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka zauna. Kai haƙuri. Ka fi sani sunna ce mai ƙarfi a duk lokacin da ranka yake a ɓaci. Idan kana tsaye ka zauna, idan kana zaune ka kwanta, sannan ka riƙa yawan ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amarya ki biyayya ki bi mijin naki. Amarya amarya domin kuwa shi ke hasbunallahu wa ni'mal wakil. Madalla da samun mace ta gari mai hankali mai ilimi. Naji yanzu dai ka zauna ka ci abinci. Ya kamata yanzu ka ci abincinka. Ni wallahi abincin ma duk ya fita da gare ni. Ta ci mana mutunci. Bai fa kamata a ce ka ji haushinta ba. Laifi akai mata kuma ta nuna an mata laifi. Yo laifin me akai mata? Ai ba wani laifi da akai mata. Kawai rashin mutunci ne da rashin kunya irin nata. Amma daidai nake da ita yanzu. Kar fa ka sa nan tsorata. Ka san fa an ce sandar da aka dake uwar gida da shi ake dukan amarya. Diya ke. A ina kika ji karin maganan nan? Kuma wa ya gaya miki haka karin maganan nan take nufi? Ni dai kaga duk ba wannan abun ba. Ka gama cin abincinka ka tashi ka je ka bata haƙuri. Ni fa bana so ta kwana da fushi. Ta ma isa in bata haƙuri. Allah ba zan bata haƙuri ba to me aka yi mata da za a bata haƙuri? Kaga roƙanka kawai nayi dan Allah. Marin tafi ka ɗauki hannunka kai kuma wanda kai ka sani cewa gaskiya baka kyauta ba kuma idan mutanen waje suka ji ba za su ɗauka cewa ɓata maka rai tai baka ɗauki hannu kamar ta kawai abin da za a ci shine kayi sabon amarya kawai ka zo kana wulaƙanta uwar gidanka bai kamata ba. Gaskiya ne. Na gode Allah da ya bani mace mai hankali ta gari mai hangen nesa. Gaskiya na ji daɗi da Allah ya bani ki. Yanzu abin da za a yi. Wannan magana da ke gayan gaskiya ta shige ni tare da ni da ke za mu tashi mu je mu bata. Ƙwarai ko.
Ke, tashi. Ka so ga indomi mai zafi. Wallahi ba na son in ci komai. Allah, sarauniyar soyayya. Wai tunanin mijin kike yi? Haba dai. Ai ni babu ruwana da wani haidar yanzu ni kun fiye min shi saboda gashi kina ta kula da ni. Yarwa yar gari. Ai wanda ke ciki famfam ki kiba ki fresh. Kin san wani gori da maza suke wa mata? Mafi yawanci wai idan mace ta yi yaji ta je gidansu wai namiji sai ya ce wai da kika je gidanku kin yi baki kin rami gidan miji wai yafi gidan uba kin ji wani iskanci. Gaskiya ne an ta halisa ai gwara mu kiwata ta duk ran da ya zo idan ya ganta ya kasa gane ta. Ta an tare da dai ta so ki zo mai ci abinci. Kawai kin sani bana wasa da ciki na da babban rage abinci na je na damke shi na ci. Ya ita fa da kika san menene akan ciya da take wannan yarinya. Wallahi Hanifa kin san me? Ni wannan faɗin naku daɗi yamma saboda ko ba komai zaki ba su dama su sha iska. Ya gama abin ga karkari fa sati ɗaya ne an yi yawa wata ɗaya zaki ga yara yana miki sintiri a gidan nan. Ki ji kike ma an taris sai ka ce baki san halin Haidar ba ai gobe ma zaki iya ganin sa a gidan nan. Kan babban bala'i. Ai ko wallahi da yayin da ake ruwan masifa a cikin gidan nan sai na tabbatar mai da cewa Hanifa ba tsantar ta makare ba. Shi wallahi shi yasa nike son ku har cikin raina saboda na tabbata ko me ya faru ina da masu tsaya min a baya. Barai kuwa. Ki dai kawai abin da nake so kake ba mu kunya. Ko da ya kwaso shanyayyin kafafuwan shi ya zo gidan nan da sunan Biko, Abba ya kira ki zaman sasanci. Kice ma Abba ki bayan zaki kuma. Wallahi kuwa ki ja ajinki yadda hankalinsa zai rabu. Ba shi da gidan amarya ba shi da gidan uwar gida. Haka ne kawai zaki ci moriyar amaryar ai. Kin san me yasa nace zaki ci moriyar ta? Hankalinta zai kasa zama wuri ɗaya saboda hankalin mijin ba akan ta yake ba. Because ke kina nan mijin dole hankalin shi zai biyo kina. Ya ringa sintiri cikin gidan nan ke kuma ki dinga kasa mishi aya a. To gaskiya idan Haidar ya yi gigin zuwa gidan nan gobe sai mun masa rashin mutuncin da ba ya kai ma kuwa. Ina fare ko bakin an rasa ganewa. Uwar gida. Haidar. Na'am Abba. Ba zan ɓoye maka ba. A gaskiya ban ji daɗin zuwanka. Saboda na fahimci akwai rashin mutunci a wurin Hanifa. Shi yasa tun da ka bugo min waya kana bani haƙuri ka ji na ce ma uffan? To wallahi na so a ce yadda ta wanko ƙafarta ta shigo wannan gidan ta sha zamanta in ya so in ta gaji da zaman gidan da kanta ta ɗauki ƙafarta ta koma. Ai Abba wallahi magana gaskiya Hanifa ba ta jin nasiha saboda ko zuwan da ta yi nan gidan ni ban sani ba kuma da na sani wallahi ba zan bata ta zo ba wallahi ba zan bata. Shikenan tunda har Allah ya sa ka zo ka shiga ciki suna nan ka gaishe da Hajiya. Assalamu alaikum. Nafisa! Nafisa! Na'am. Kina ina ne? Kai me kika tsaya kike ta yi ne haka? Wannan kulliyar ki bari idan na fita ai kyayi ko? To me aka kenan? Bayan ka tafi kuma in yi kwalliya to wa naiwa? Haka dai kuma ba. To amma me yasa kin yi kwalliya dan na gani? Ka saka wannan mayafin ki karfe kwalliya. Diya ba ma wannan ba. Da ma cewa ne ina so in je gidan anti in gaishe ta. Sai na ce to bari kawai in shirya. In ka tashi tafiya sai ka ajiye ni a gidanta sai ka yi wucewarka. Dan Allah kada ka ce ba zan je ba. Ni da isa kana gimbiya ta fita? Ai duk yadda kike so haka za a yi. Yawa diya. Dama ina so mu je mu yi shopping anjima. To ban da abin ki diya. Shopping ai da daddare zai fi daɗi ko?
ki bari idan kika je kika yi ziyara kika dawo gida bayan isha'i in na zo sai in ɗauke ki bayan mun yi wanka kuma sai mu tafi wajen yi shopping din. Ina ga haka ya fi ko? To shikenan da ba da. Na haka ko? Da. Dama akwai maganar da nake so in yi da kai. Maganar wannan yarinyan ce. Ni a gaskiya ba na son ta a cikin gidan nan. Saboda ni kwata-kwata ba na buƙatar 'yar aiki a cikin gidan nan. To diya ban da abinki. Wai ce miki 'yar aiki ce. 'Yar uwata ce fa. Na ce mata ta zo ta riga ta yake aiki. To ne gaskiya ba na son ta a cikin gidan nan. Budurwa kamar yarinyar nan kamata ya a ce tana gidan mijinta ko kuma tana gaban iyayenta ba wai a nan gidan ba. Kai baka ga abin da take yi ba sai ta dinga wucewa muna zaune kuma kaga duk waɗannan abubuwan ai ba su kamata ba ni gaskiya ba na jin daɗi. Yanzu dai baki so. To fagat. Babu damuwa ta daina zuwa. Ta daina zuwa? Haka yi miki? Daga sai kake faɗa an gama komai? To kin biya ta me zaki bukata in miki a gidan nan da bazan miki shi ba. Yanzu abin da nake so da ki je ki dauko jakakki ki gama karasa shiryawa ki same ni a mota mafici. Je ki dauko ina jiran ki a mota. Yes. Gaskiya Mansura shekiya ce. To ta maya za a iya faɗa da ita? Ai dole ne in je in nemo ta yanzu nan in yi duk yanda zan yi mashariya. Kai ga mutumin nan ko yanda yake magana To ai ni har yanzu ban ma san dalilin zuwan naka ba. Ya zo ne nuna mana ya kwana ya hantse da amarya mana umma. To bari in gaya maka idan ma biko ka zo ka koma Hanifa ba za ta koma gidanka yanzu ba. Idan ka je ka nemo ilimin zama da mata biyu sai ka sake dawowa. Amma Allah ya huci zuciyarki. Dama abin da ke tafe da ni na zo ne in ba ta haƙuri akan marin da na mata. Wannan shine. Au, ka ce ma kai ba bikon ne ya kawo ka ba. To ka tashi ka ɓace min da gani tun raina bai ɓaci ba. Ha? In ba rashin kunya ba ma tun jiya baka zo ka ba ta haƙurin ba. Sai yanzu da ka tabbatar amaryarka ta kwana ta hantsi a cikin gidanka tukunna? Umma to ai saboda ba a Hanifa kadai bace a gidanta, da a ce ita kadai ce a gidan shi ai dole zai biyo ta kowane irin lokaci ta. Sai an gama. Har ka gama za ka tafi? Abu. To insha Allah ku gaishe da su. Za su insha Allah ku gaishe da su. Bismillah ku gaishe da su. Au. Alhaji, ashe kenan dama ka san da zuwan Aliyu. Ai mun gaisa da shi a waje kafin ya shigo. To ai ji nayi baka yi magana akan dalilin zuwan nashi ba. Akwai wani dalilin da ya wuce cewa ya zo ya gaishe da mu? Kuma mun gaisa. Ba shi kenan ba? Ba gaishe mu ya zo yi ba. Zuwa ya tabbatar maka da cewa Hanifa ba ƙarya sai ba da kace ta yi ƙarya. Tunda cewa yayi zuwa ya ba ta hakuri akan marin da ya mata. Hajiya kenan. Mai hankali shi yake ganewa. Yayi kuskure har ya zo ya bada. Rashin kunya dai irin tasu ta yaran zamani. Wato wannan al'amari na Hanifa yana ban mamaki. Sai ka ce wata yarinya mai aljanu? Ai wallahi Alhaji babu wani aljanu. Sai tsabagen tsagwaron iskanci irin na ƴa mace idan ta samu guri. In ba haka ba akan ta aka fara kishiya. Kuma ita ma mota ce bai sai mata ba ko yaya. Aliyu ka ƙara haƙuri. Wato ka san ita rayuwa duk wani nasara tana tare da ƙalubale. Haka kuma duk wani bawa na ƙwarai Allah baya barinsa haka sai ya jarabce shi. Insha Allah amma. Wato a duniya jarabawa biyu ce mafi muni. Na farko a ce Allah ya jarabce ka da iyaye marasa godiya Allah. Na biyu kuma jarabawar mata. Haka ne gaskiya ne da kuma jarabawa ya'ya ba? Wannan gaskiya ne. Ka ƙara haƙuri. Wannan karan ba zan sake sa baki a cikin maganar ka ba. Tunda na fahimci mahaifiyarta ita ce take zuga ta. A bari ta zauna a gida. Ai ba wai uwarta ce kawai matsala ba. Ai har da Halisa ƴar uwarta. Kuma ina roƙon Allah lokacin da za su gane mugun nufin da yarinyar nan take tare da su.
ko sa yi hankali. To Allah shi kyauta. Aliyu ka tayi ka tafi karka makara ko? To abba. Kuma yau ban ji motsin yan biyan nan naki. Ba sa nan sun tafi makaranta. Wato idan suna nan ki ce sun ishe ki. Sun tafi makaranta kuma yanzu kin zo kina jajen su. Duk ran da Allah ya sa suka tafi gidajen majajen su zan ga yadda zaki. Sai shike. To a huta lafiya ba. To shikenan Aliyu. Allah ya kiyaye. Kuma sai na dawo. To. Ba ai kai wannan da ba kama da kai din da ni ai dade ne. Oga dama ai an gama haɗa lissafin ne sai na ce to bari an ka dawo aiki sai yanzu in kama an ka duba an yi so sai a tura. Wahalar da kanka kai. Ai abin da zan yi ko bana nan na san za ka yi shi. Kai har yanzu ka ƙi ka mai da hankalinka ka fito da mata ko baka san lokaci baya jiran kowa ba. Ya kamata ka san cewa aure shine cikakka malar ɗa namiji. Wallahi oga ba na ƙi bane. Wallahi gaba ɗaya oga abubuwan ne sai a hankali ni gaba na ma faɗuwa yake aka ce zance. Wannan rana farkon wallahi in naje ban ma san me zance ba. To ai da ni ma na daka tsoro yanzu da ban yi auren ba. Ai wannan kalmar da kake faɗi ita ce a zuciyar kowa kuma shi auren ai dole ne. Ha to su ma matan yanzu tunanin da suke kenan cewa su ma suna jin tsoro. Ai bai dace a ce ka sa kalmar tsoro ta zama shamaki ba. Ka tashi tsaye kai abin da ya kamata. To oga ba komai za a duba insha Allah amma dai sai dai mu ce Allah za a mana abin da ya fi zama alkhairi. Kada ka ce haka ba ruwan ubangiji. Allah ya ce tashi in taimake ka. Kai za ka yunkura sai Allah ya taimake ka. Alhamdulillah oga na baka wuka da nama na baka ragama duk wanda ka samu ni kuma insha Allah na yadda 100%. Wallahi baka da matsala fa zan nemo maka insha Allah mai hankali ma. Alaikum salam. Ba matsala. To shikenan oga na gode. Ya kai bala. Ga kaga goro mu komi zo. Ga ni ma da oga ya ga na gode ba komai oga. Sai an nemo uwar gida domin ita ce Laure? Na'am Hajiya. Laure yaya za a kai wa baban ummi abinci babu sinadarin gamsarwa? Wallahi Hajiya na manta ne. Wallahi kin ganshi a falo yanda kika san an masa mutuwa. Insha Allah Hajiya ba ni minti kaɗan. Unity Black Tea mai sa watsakarwa. Unity Black Tea duniya ne. Idan kana so ka faranta ma iyalinka to ka nemi ganyen shayi na Unity Black Tea domin samun armashi da walwala. Ganyen shayin Unity Black Tea duniya ne. Mansura jiya na shigo da jakan nan da kuɗi a ciki. Yanzu zan ɗauka in fita. Na duba kuɗin da yake ciki na ga akwai gibi. Shikenan kuma aka ce maka dan ka shigo da kuɗi dole ni ce na ɗaukan maka su? To amma a gidan nan da gani sai ke fa. Ba wani wanda yake shigo gidan nan bare har ya zo ya shiga tarakata ya taɓa min jaka. Idan ban tambaye ki ba yake so in tambaya. To ka sani ko aljanu cikin gidan nan ne suka ɗau kuɗin? Aljanu kuma? Da Allah in kin san abin da ya taɓa kuɗin nan
da Allah ki sanar da ni. Kuɗi dai ni na ɗauka kuma kayan amfanin cikin gidan nan zan biya da shi don haka na ɗauka ne saboda in biya bashi. To amma yanzu kawai sai in shigo da kuɗi. Kuɗin nan baki san kuɗin menene ba, baki san kuɗin wane ne ba. So in aje in kin tambaye ni hana ki zan kawai sai ki sa hannu ki ɗauka. Ki ɗauki maƙudan kuɗi irin wannan, wani irin bashi ne aka ciyo min a gidan nan. To ai tunda dai naga kuɗin nan a cikin gidan nan na san dai ba kuɗin kowa bane kuɗin mijina ne. Idan kuma biyan ka zan sai ka gaya mu. Allah ya sauke. Kamar ni a ce matata ta biya ni bashi wai ina binta bashi. Ba dai ni ba. Ni ma an jima zan. Allah da nake lafiya. Ba kawai a zuwa ka abin da tsoho ta saka bauta ba shi da aiki sai ba sa bauta wallahi tallahi duk sai na fanshe kudaden bautar da nake masa a cikin gidan nan tunda ni ba baiwarsa bace. Gaskiya mutumi na da gani daga ganin kafa billahi lazi ba sai an faɗa ba. Kwanciyar hankali ya samu. Kai ka san me wallahi tallahi ban san cewa aure kwanciyar hankali bane da nutsuwa sai da na auri Maryam. Kaga banda butulci duk soyayyar da zaka yi wata ba zai kai soyayyar da kai wa Hanifa ba. A wannan magana kace da kake faɗi ka manta cewa daɗin zama ba abin da baya sawa. Haka ne amma kuma ina son ka sani soyayya fari tafi kowace soyayya kama zuciya. Kamar ya soyayya fari ka manta cewa ba da Hanifa na fara soyayya farko ba da Amina ne. Allah sarki Amina baiwar Allah. Wai ko ka san mun haɗu da Amina na har yanzu ba ta yi aure dan tsarkin mulkin Allah. Wallahi al'azimi ba ta yi aure ba. Yaushe ne na fito daga supermarket muka haɗu da ita na ce mata Amina ƴaƴanki nawa yanzu sai ce ta yi wallahi ba ta yi aure ba. Gaskiya Amina ta so ka Haidar. Allah ne kaɗai bai kadarta za ku yi aure tare da yarinyar nan ba. Sai gaskiya kai Allah sarki. Allah Ubangiji ya ba ta miji na gari. Amin sai kuma magana na biyu. Ka san tun da ka ce min fa Hanifa ta je gidansu wallahi ban ji daɗi ba. To ai ba laifina bane ita ta ga za ta iya. Haka kawai fa ana zaman ta ce ta gaji ta yaji ta tafiyarta. Ni kuma me zan yi a matsayina na miji na bibiya na je gidansu na nuna cewa ina so ta dawo. Suka nuna min tana da gata. Akai mun ka san dai hali ba sai na gaya ma ba. To saboda haka tunda sun ga cewa tana da gata ba sai a batta ba sai in yaso kullun sai ake goya ta. Ai magana gaskiya ce. Wato kai Aliyu kai ma ka koyi magana ko kana da baki yanzu? Ke ce ta farko ba ta binki matar cikin gida. Ko da an yi amarya ke aka tadda cikin gida. Da daɗi ba daɗi dole sai an nemo uwar gida. Domin ita ce ki mastan kowace ƙofar cikin gida. Hanifa karfe 2 fa ta kusa. Zaman me kike a ɗaki? Kin koyi sallah ma? Umma ban ga lokaci bane shi yasa. Lokacin sallah ne biki gani ba Hanifa? Yanzu wannan plate ɗin fa tun na abincin safe ne da kika karya. Biki fita da shi ba bare a wanke. Ki dubi ɗakin nan Hanifa. Ki duba ki ga yanda yake. Kace sai ka ce ƙananan yara ne a ciki. Wallahi umma na gaji ne sosai kuma an Halisa ce ta ce in kwanta in huta. Lalle yar gata. To ai wannan abin da ta yi miki ba gata ta yi miki ba. Yanzu haka maganar da nake miki ita Halisa ta fita bata cikin gidan nan. Ki tashi ki gyara ɗakin nan. Ki je ki yi arwala ki sallah. Sannan ki fito ki ɗora girki. Ga wanke-wanke can shi ma ki je ki yi. Laila ma fa bata cikin gidan nan ta fita. Kar in sake dawowa in same ki biki tashi ba Hanifa. Ba dawowa gida ba kawai ka zo ne ka ta aiki fi sabilin na yi tuni.
Amina, ko dai tafiya sai na siya ne? Haidar. A raso mana. Haidar, ina yi ne? Ina gajiya Amina. Kai ne? Ya gida. Lafiya kalau. To ba gani kuma kina gani na ba Amina, ni ne mana. Ina amarya da uwar gida. Na, ya aka kika san na aure? A'a, wanda kake so a yi shi kake bibiya. Amina, ina mai ƙara baki haƙuri akan abin da ya faru. Wallahi har yanzu ban samu nutsuwa ba a cikin zuciyata. Da Allah ki haƙuri ki yafe mana da abin nan da ya faru. Na gaya maka Haidar ka daina damun kanka, ai wani baya auren matar wani. Allah sarki Amina. Ai abin da yasa na zo Kabir ne yake gaya min cewa ai har yanzu baki aure ba. Amma dai ka san iyayenka ba za su taɓa amincewa da auren ba ko? Na sani wallahi, to ai essence din zuwa na dama miji na kawo miki. Miji kuma to yana ina Haidar? Yana waje. Gaskiya kuma na ga zai dace da ke saboda halinsa na kirki, mahaddaci ne, mutumin kirki ne dai in short. Kuma duk da mun rabu da ke har yanzu kina cikin zuciya. Kin san soyayya ba ta tsufa sai dai masoyan su tsufa. To mutumin kirki ne gaskiya. Kawai matsalarsa ɗaya ya ƙi aure. Saboda haka kuma gaskiya fi sabilillah na san za ku yi macin ke da shi. Mijin aure? To kira sama na. Okay. Jala sakin da wallahi na gaji tun ɗazun umma take ta sa na aiki, na gyara ɗaki yanzu kuma ta sa ni wanke wanke. Hanifa kenan. Bambancin aikin gidan miji kenan da na gidan uba. Kin ga na gidan uba duk sanda aka saka dole ka tashi ka yi ba inda za ka yi. Saban na gidan miji abinda ka sa kanka a cikin gidan mijin ka shi za ka yi. Kuma a lokacin da kake so haka muke ta fama. To amma an ta halasa kiwa umma magana ta cewa abba kawo yar aiki, wannan aikin ba za mu iya ba wallahi. Ki gama wannan aikin yanzu idan kika gama sai ki zo ki samu umma sai ku yi magana wataƙila ta fahimce ki tunda ke baƙuwa ce ko? To, Amina ga Jamil. Jamil ga Amina. Amina, Jamil mutumin kirki ne kamar yadda na gaya miki a baya. Kuma Amina ita ma mutum mai kirki ce. So, gashi na kawo shi da fatan za ki riƙe shi hannu biyu. Din da dan imanin cewa tarbiyyar ki ba na jinta. Man Jamil. Ni baran je sai ka fito. Ka je ina? Daga zuwa kuma ka tafi ka banni? To, in ban tafi ba za a yi ku saki. A gwandan ba ku dama ko ba haka ba. Amina, barin je. To, sai mun yi magana. Lafiya. Hajiya Amina, ina fatan dai zuwa na ba zai zama damuwa a gare ki ba. A'a wallahi ba komai. Kaina ne na je na dan sarawa. Okay. To shikenan ba damuwa. Ki je gida kawai in yaso an jima sai in kira ki a waya ko? Okay. Tam shikenan sai an jima. Okay ba damuwa. An zo wajen. Sai mutum ana ta faman fafatawa a kicin. To za nuna musan jiki. Sa'alan kosa fa yau an shiga kicin ba sauki sai wurin ubangiji. Ni sa'ar ku ce kuke min dariya? Wai dan Allah Hanifa daga cewa ai wanke-wanke shikenan sai ka ce an tattara miki kayan gidan nan gaba ɗaya an ce ki wanke su?
Wallahi umma ki ce mu abba ya samu yar aiki a gidan nan. Jibi fa yanda hannu na fa di ya jijjike da ruwa fi sabilillahi. Haba. Sannu kulba. Uwai yan santsi. A gidan mijin naki wa yake miki wanke-wanken? Kwano ɗaya ne zuwa 2 fa dan Allah. Wannan gidan nan naku. To Allah ya tsare. Ina da ku haka garɗa a gabana. Masha Allah zan sa a ɗauko min yar aiki don a rinka zagi na a unguwa. Haba. Wallahi umma ko kawai kowa a cikin gidan nan a raba masa aikinsa. Kan ma ki sake ki zo wannan bangaren. Da ba za ku raba aiki? Ni sa'ar ku ce? Idan ku tashi zancen raba aikin ku raba a tsakaninku ku ne sa'annin juna. Kai ki sake ki sani a cikin zancen raba aikin na ni ba sa'ar ku bace ba. Ka ji manya. Faɗa musu dai Hanisa. To wai aikin gidan ma guda nawa ne da za a ce wai sai an rarraba shi? A gaskiya umma aikin gidan nan yana da yawa. Sai dai a raba kowa ya ko kuma a samu yar aiki ta yi. Umma zan ba tana da gaskiya. Ya kamata a nemo mai aiki. Kin ga wata saba da aikin wala ba kwata-kwata. Saboda ba daga nan gidan aka ɗauke ta aka yi ta gidan mijin ba? Mami, ni duk wannan maganganun da suke da shawarwarin nan da suke Allah ba mai amfani bane. Yawwa da kuɗin da za a biya yar aikin nan. Wallahi ban da ƙara mana allowances in data. Wallahi za mu yi takalmi a kai. To me kike bukata? Wannan shine dar. Inna lillahi na shiga. Data Salim. A ƙara muku umma. Mami me amfanin su? Ku a ƙara mana kawai allowances na data da kuɗin da za a biya aikin. Ai na ga abin da ya zo yi kenan. Waya ko? Danne waya. Ba za ka basa daga kusa da ni ba. Me zan yi? To Kabir an gode fa sosai. Haba Anti Mansura, ayyo kai ne. Ba damuwa, na gode sosai. Bari in shiga daga ciki. To shi ke. A gaida gida. To ma sai an ji. Najiba. Mun gode sosai. Haba, Najiba ai ni ne da godiya. Da ma kika amince kika shiga motata. Yanzu abin da za a yi kafin ki shiga gida, ina son ki bani nan baki sai in miki bangajiya ko? To sai dai ka rubuta min a paper saboda. Kada ki damu. To amma ina waye ki? Daga wurin gyaran muke kuma ba an soyar ba. Wai kina nufin baki da waya yanzu haka? To yanzu dai babu komai ga wannan. Rike ga kati na nan. Lambar waya na kenan. Babba yarinya da ke haka a ce waya bai kadda yake damu. In Allah ya dugo ba in zan zo miki da waya. Na gode. Bye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaiki salam. Ƙaraso mana sai ka ce wata baƙuwa. Ka san koyarwar musulunci ne a duk lokacin da ka yi sallama to sai ka bari a maka iso kafin nan ka ƙaraso. Allahu akbar, to ƙaraso malamata. Yau kuma ni ce malamar ka? To malama mana, duk wadda ake ƙaruwa da ita wajen bayanai to ta zama malama. Kin ga ta cancanci a bata tukwici. Gaskiya ne. Haidar. Ina so na nema wata alfarma da Allah a wurinka. Haidar, sunan yanka kai tsaye? Duk lokacin da aka kira sunan yanka kai tsaye, lalle wata bukata da ake da ita mai muhimmanci. Ma'aikin manta ce a tsakanin ni da ki. Babu wata bukata wadda ba za a iya ta ba. Just go straight to the point. Me kike bukata? To a yi haƙuri ranka ya daɗe.
Dan Allah ina so ka dawo da Hanifa gidanta. Zaman nan nata ya isa haka. Wani gida, wani gida. Wato shi yasa kullum nake wa Allah godiya. Wato 2 in 1 Allah imani. Bayan kyau da Allah yi miki ga kuma iya girki. Yau kuma santi kake yi? Ba santi nake yi ba. Ai duk wanda zai ci abincin ko ba ni ba ya san kin iya girki. Shi yasa nake masifa misin abincin ki idan na fita waje. To ai kai ne kake kawo duk wasu abubuwa da ake amfani da su na abinci a cikin gidan nan. Shi yasa kanshin abincin gidan nan yake bambantan da na kowane gida a cikin unguwan nan. Bari in faɗa miki maganar gaskiya. Ɗanɗanon girkinki ya sha bamban da kuma wani iri ne. Ko na kawo abin ɗaurawa ko na kawo abin haɗi ke kawai haka Allah yake da albarka hannu. Shi yasa ko ina naje nake riko da yunwa ta har sai na dawo gida. Kin san wani abu? Ni fa ba na haɗa komai naki da kowace mace a duniyar nan. Gaskiya ne wannan. Shi yasa ka je kai hoto da wannan ƙaramin yarinya? Wannan ai san kai ne, Hanifa. Ni kike kokarin kwacewa plate ina cin abinci kina ko da hankali? Akan me na sha wahala na dafa abinci zaki jiyo ki kina ci. Rashin kunya kike kokarin yi min? Ai ke ma kin san gaskiya na faɗa. Saboda me tunda nazo gidan nan ina ta wahala ina girke ko so ɗaya ba taba taya ni ba. Oho! Yanzu na gane. Lalle ma yarinyar nan. O kina tunanin da ma kin baro gidanki ne ki zo nan ki share kafafuwa ki mike su a dinga miki bauta? Waye bawan ki? Me yake faruwa? Duba min yarinyar nan fa tana kokarin yi min rashin kunya. Kawai saboda ta dafa abinci na dauka na ci. Dan Allah da Annabi Anti Laila ba tun safe nake ta aiki a gidan nan ba. Wai kawai na da dafa nono da shine kawai ta jiyo tana ci. A'a Hanifa baki kyauta ba. Ko me kika dafa ko da duniya da kayan cikin ta ne dan ta ci Anti Halisa bai kamata a ce kin yi magana ba. Wallahi bari in zo Abba ya zo ya kira Haidar in tafi gidana tsakani ga Allah haka kawai sai kun ke da wani ni sa'ar kice mun fara sa isa da ni da ke kenan. AI Innovation Online School. AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe wato a online kenan. Lallai akwai ina kake za ka iya karatunka a cikin wayarka. Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan. Ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri. Rajista kawai za ku yi sai kuɗin wata a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku. Wato za ka yi karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci. A ko ina kake a faɗin duniyan nan? Lambar mu kawai za ka ɗauka ta WhatsApp? Kai mana magana, za ka koyi Larabci, Turanci, Faransanci, kuma cikin sauƙi. AI Innovation Online School. Ilimi hasken rayuwa. Ilimi hasken rayuwa. Ilimi hasken rayuwa. Ilimi hasken rayuwa.